Wai shin kai ma kana noman waken suya ko kuma ba ka yi? A gaskiya in dai har ba ka yi ka bar riba mai gwaɓi. Wannan da kake gani shi ake kira da suya beans. Suya beans gaskiya noman shi akwai matuƙar riba fiye da yadda kake tunani, saboda shi ba wata wahala ake sha da shi ba. Za ka iya noman waken suya ba tare da ka ware mar wani wuri na daban wanda za ka yi noman shi ba. Ka gane ba? A zagayen gonanka za ka iya yin noman shi, sannan kuma za ka iya yin noman shi a cikin gonarka a kan keke inda ka yi lambu na alkama ko tumatur ko kuma lambu na barkono. Kai har ma da zagiyar gonar shinkafa ana iya yin noman waken suya. Wannan waken suya da ka ga dai ya yi ‘ya'ya kamar yadda ya kamata. Ka gan shi? Ya yi ‘ya'ya yadda ya kamata. Sannan kuma ba wai wahala aka sha da shi ba. Wannan da kake gani an yi noman shi ne a zagiyar gonar shinkafa. Ka gan shi? Za ka ga a zagiya kawai aka samu aka yi shi. A zagiyar gonar shinkafa aka yi noman shi. Sannan ana samun alkhairi sosai a jikin shi wannan waken suya. Ana samun alkhairi fiye da yadda kake tunani, saboda shi ba shi da wahalar noma, sannan kuma sanda amfaninka zai ƙare, sannan shi zai fara yin ‘ya'yan shi. Idan baka fara noman waken suya ba, to ina baka shawara ka fara, ka soma, ni ma dai ka ga nawa.